ita bacewa ta bangaren daukarar su manzo Allah yace har a waye gari duniya ba malami sai dai a bar jahilai su yi ta kace nace a social media amma duk malami ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala min al ibad walakin yaqdidu al ilma bi qabd al ulama hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an nas ru'usan juhala fasu'ilu fa aftaw bi ghairi ilmin fadallu wa adallu manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi a wannan hadisi dake Bukhari na 100 yace Allah bai kwace ilimi a duniya ta bangaren mika hannu ya kwata ko ya fisge malamai walakin ne da basu san ilimi ba sai su dauki jahili a matsayin malamai musamman gulin fatawar da zai dauko bai sani ba ta su wane ne a'a wasu bai sani ba kawai ya shiga Google yayi gugulin shikenan sai shine ittakhadha an-nasu ru'usan juhala mutane sai su rike wasu shugabanni a matsayin malaman su jahilai fasu'ilu sai a rika tambayan su fa aftau bi ghairi ilmin sai su rika bada fatawa babu ilimi to haka duniya za ta koma wannan bushara ce marar dadi akwai ran da za a waye gari a duniya duk duniya ba malamin addini so a lokacin sai a bar jahili sai su saka rawani sai su zama su ne masu bada fatawa yanzu wani bai wani ka bashi alu an baki wauzal ko aluhu alifu ba'un ta'u ya'un ba zai iya karantawa ba amma duk matsalan addini sai ya sa baki cikin ta kuma bai taba karatu ba kuma ba inda ya zo ya karanta amma inda matsalan addini ne to sai ya sa baki masu ilimin ma mahaddata ko matukar wahala kaga al'umma ta kara kusanci da ilimi bayan tafiyar sa kuma tun daga zamanin sahabbai haka duniya take zama har a yanzu ilimin raguwa yake yi aiki da ilimin raguwa yake yi adadin malamai raguwa yake duk sahabbai malamai ne tunda suka kare an taba wani karni mai albarka da ilimi irin nasu ai babu shi tabi'ai suka biyo bayan su atba'u tabi'ina suka biyo bayan su mu yanzu in banda dan wayewan suna da alaka a kasar nan shekara 40 zuwa 50 ai babu irin dan waken da bai ba a kasar nan saboda kuma wanda suka saka wa imani yasa suka yi sun ajiye wa Allah kila wani ne bai san anyi ba aure da ba iya daura shi ba a kasar nan sadaki ma ba a bayarwa duk inda ka ji mace an ce da ta annabi babu sadaki kawai a kuskure aka fasara musu hadisin sadaqatun jariya aka ce sadaqatul jariya aka mai shi mudafun wa mudafun ilaihi maimakon sadaka mai gudana sai aka ce sadakan budurwa kakanninmu suka yi ba da yaya kyauta babu sadaki wanda wajibi ne a musulunci yau bin bas Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen in ka zo wajen misriyun aka samu irin su Sheikh Sayyidi aka zo aka samu irin su Sheikh Sayyid Tantawi da makamantan su wa ka sake ji kamar su yanzu a bangaren qurra tunda aka yi irin su Mustafa Ismail su Khalil Husari su Abdul Basit su Siddiq Manshawi irin su Mahmud Ali Al-Banna su Mahmud dauke ilimi shine za a yi ta daukan mutanen da ba za a iya maye gurbin su ba mafhum tayyib to haka Allah yake kuma malamai ba haka za su zauna ba za a ci gaba da dauka yanzu muna tare da saura akwai wanda suke malamai ne bi ma'anar kalma a Najeriya amma ba za mu tabbata da su ba lokaci ne kuma in suka tafi ba za mu samu kamar su ba kuma wannan sunna ce ta Allah Allah ta'ala ya gafarta musu Allah ya ji kansu Abdullahi ibn Abbas Allah ya kara masa yadda yace idan malami ya rasu sama da ƙasa suna kuka na tsawon kwana ɗaiɗai gare shi kwana 40 saman nan sai ta yi 40 days tana kuka kasan nan sai ta yi 40 days tana kuka Sa'id ibn Jubair alaihi rahmatullahi yace duk inda malami ɗaya ya rasu akwai wata kofar gaskiya da Allah ya kulle a duniya har abada ba za a bude ta ba ya tafi da wata kofa kwaya ɗaya ta gaskiya da kuma ba za a ƙara bude ta ba to kaga sama da ƙasa su yi kukan kwana 40 akan rasuwar mutum ai babbar magana ce mafhum tayyib Allah ya gafarta musu wadanda suka riga su duka a malamanmu Allah ya gafarta musu wadanda suke yan baya Allah ta'ala ya ba mu ikon amfanuwa da karatun su daidai din su Allah ya amsa musu kuskuren su Allah ya yafe musu na biyu kuma ina ƙara bayani akwai takaddu da aka kawo na birrul walidain wasu daga cikin yan uwa anan mutum biyu sun dauki nauyin ƙara bugun copies guda 500 su ma duka an raba su ne fi sabilillah sun yi a matsayin sadaqatun jariya wa mahaifa Allah ya kai wannan zuwa ga ladan su da kuma ladan zuwa ga mahaifan nasu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ta'ala mu mai ba mu ikon yawaita aikin alkhairi ta kowane irin bangare
Na uku akwai abubuwa da suka faru a jihar Zamfara na ƴan uwanmu da Allah ta'ala ya sa ƴan ta'adda suka kashe su. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu. Akwai rabuwa za su shiryo, muna roƙon Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryo ba, muna roƙon Allah ta'ala ya kaskantar da su, Allah ya walakantar da su, Allah ya tozartar da su, kuma Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su da ƙarshen dukkan musifu da ke kawo cikin mana ƙarshen dukkan waɗannan jarabawa da ake ciki. Gaba na ƙarshe akwai tambayoyi. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum. Sani ba ko Hausan nawa ne da naku da dan bambanci? Yawa, a harshen Hausa fa kenan, ba a Larabci ba. A Hausa kalmar mutuwa kuma tafi nu ko ya koma zuwa ga Allah, ko ya yi wafati, ko ya riga mu gidan gaskiya, gidan da kowa sai ya je shi. Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya sa mu je a sa'a. Mutum ne ya rasu ya bar mahaifiyarsa da ƴan uwansa, yara maza da mata, ya gadon su zai kasance? To ai matsalan gado ta fi karfin ayi tambaya a dunkule. Sai ka ba mu adadin waye bari, iya da mace, iya da ƴaƴa, in yana da ƴan uwa, wa da waye ke da su, yaya alaka su take? Uwa ɗaya ne ko uba ɗaya ne, ko uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko abin da ya kama da haka? Ba a ba da tambayar gado a haka. Tambayar gado tana da wahala. Alhamdulillah, Allah ya sauke mun, ina fahimtar raba gado matuƙa da gaske. Dukkan tambaya ta gado na kalle ta, zan iya baka amsar takaitaccen lokaci. In rabawa ne, zan iya raba maka shi a wurin a cikin sakan 15 cikin taimakon Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Amma sai tambayar ta fito, na iya amsawa. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ji kan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, babana yana da arziki kuma babban dan kasuwa ne. Akwai wata yarinya musulma da take so na da aure. Na fara sauraron ta ta WhatsApp, sai kuma ta fara tura mun hotunan ta tsirara. Wallahi malam, yanzu na ji bana son ta. Kuma malam, mata suna yin wannan wasunsu su nasiha. To, Allah ta'ala ya shirya mana da zuriyar mu gaba daya. Allah ya shirya mana da zuriyar mu gaba. Iyayen mu sun yi mana tarbiyya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Muna alfahari da abin da suka karantar da mu, da ladubba da suka dora mu a kai. Amma babu kokonto a yanzu. Fitintunu na tarbiyya ya fi wahala a kan da. Iyayenmu sun mana tarbiyya, muna kaya lokacin babu internet, babu irin waɗannan satellite stations da ake ganin batsa, babu YouTube da ake shiga a iya kallon abubuwa na batsa, abubuwa da dama da ke lalata tarbiyya a wancan lokacin babu su, yanzu akwai. Yanzu tarbiyya, waɗannan abubuwa namu na ci gaba na zamani, suna cin abin da suka mai da tarbiyya ta zama tana da tsananin wahala. Don a da in ka kulle ɗanka ko ƴa a cikin gida ka huta, yanzu za ka kulle sun, in ba ka yi sa'a ba, baya yi ne? Na'am? To, ana yawan complain ɗin wajen mata ba a ji. Ina ga ya dace a duba. Mai gyarawan an sanar da yara su? Kwanakin baya can, kuma kaga alama shi ma yanzu ya rasu, an rasa yadda za a gyara abubuwa. Ya gyaru? Na'am? Har yanzu? Tarbiyya yanzu tana da tsananin wahala yadda na faɗa. Allah ta'ala ya sauke mana duka a kanta. Mata da suke irin waɗannan, musamman wanda suke garaje na sake kayan hotunan su da bai dace ba, mu sani da ƴaƴanka suna iya gani, jikokinka na iya gani mai yiwa, jikokin ƴaƴanka gani mai yiwa, jikokin ƴaƴanka suna iya gani, ba yanzu ake dubawa ba, gaba ake dubawa. In yanzu kai kana yaro ko kana ko kina budurwa, to akwai ran da ke datti sai ki ji kunya. Shi yasa duk abin da zai kar a tuna yanzu, a tuna gaba din me za a zama. Kokarin rufe jiki da ɓoye sarai tsiraici iya daga cikin siffofi, masu imani daga cikin siffarsu
ya bayyana cewa suna kare jikinsu da al'aurarsu da babu wanda ke da gani sai wanda shari'a ta amince gani dalili na shari'a min babu misal mu duba suratul mu'minun sakamakon su kuma aya ta 11 da 12 sun shiga ulaika humul wari a siffofin su guda 10 na farko ba makomar su ba aya 3 daga cikin siffa 10 duka akan kiyaye jikinki ne da jikinka ayoyin ke magana dauki aya ta 5 da ta 6 da ta 7 ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun a fasifofin yan aljanna 10 guda 3 gaba dai akan rufe jiki da al'aura suke magana kusan kashi ɗaya cikin ukun sifofin akan wannan rufe jikin ake magana ba wai ga wanda yake saurayi ba ga mijinki mace ta zama tsirara ta tura masa hoto a social a WhatsApp bana goyen baya waɗannan na'urorin kai ne kake ganin su end to end encryption amma akwai hanyoyin intercepting abubuwa da yawa da baka sani ba kai an nuna maka is encrypted amma ana iya accessing abubuwa da yawa kai idan matarka ta tura maka kai kaga hoton kar kai mamakin wani yana iya ganin sa kai baka sani ba wannan na'urar kyauta kaje kai downloading WhatsApp ba biya kai ba haka kawai shi baturen da yayi Qur'ani yaje yake neman aljanna ya maka kyauta akwai abin da zai benefitin daga gare ka amma kai ba sai ka sani ba duk abin da ka shiga kai downloading kyauta indai ba wai mutumin da yayi ya maka Qur'ani ne ko hadisi da ya san akwai makomar aljanna ba a akwai hanyar da kake biyan abin kai baka sani ba tabbas kana biya so ba za ka yi kai downloading WhatsApp kyauta ba biyan ko kwabo sannan kuma kai ka amince da cewa wai kyauta aka baka ba kuma wanda ya baka nan ba aya aka ja masa akan an yi aikin alheri za a bada aljanna ba so kai a wurinka kana ga babu mai gani amma akwai hanyoyi da yawa da wasu na iya gani in ma iyalanka ne ta tura maka in wani ya gani don Allah ya maka dadi idan aka yi rashin sa a bayan shekara 10-20 hoton ya fito zaka ji dadi wadannan duk abubuwa ba su da amfani duk da kai tafiya kake sha'awan kai wasa da iyalinka kake son ganinta kai hakuri da wasu abubuwa saboda hanyar da ake turo maka sakon ba kai da ita kadai ne a tabbas kuke da hanyar da za ku iya gani ba akwai masu gani amma ba dole kai ka iya sani ba so al'amura ko tsakanin ma'aurata ne ina bada shawari ayi hakuri na duk abin da ya zama kai da ita ne kadai ya dace ku gani wa juna so ayi hakuri kar a tura shi ta wata hanya da sai ran da Allah ya kaddara ko ka gamu tsakanin ku da juna sai ku yi abin da kuka ya dace amma a tura maka kana can China ko India kuma abun ya tashi tun daga Nigeria hanyar da abun nan bai baka san wanda ya kera ba kawai ce maka akai kyauta kuma ka tura tana kana India ka gani kuma ka amince babu wani wanda yake da ikon ya gani sai kai da ita kuma ba biyan kudi kai ba sannan wanda yayin nan ba aya aka ja yayyace maka yayi sadakatun jariya ba ya dace kai wa kanka fada idan mace na bayyana wannan tsiraici da tura hoto tsirara yana iya sa ta yana iya cire ta a cikin matan da shari'a ta ce mu aura ai hadisi ya ga mana siffofin mata guda nawa guda hudu da ake aure a jahiliya da yazo umurni sai ya ce alaikum bi zati dini taribat yadaka ina horan ku da ma'abocin addini ma'abocin addini hadisin iya bukhari hadisi na 590 sai annabi ya ce ina muku wasiya da auren mace wacce take ma'abocin addini kuma bayyana tsiraici yana cikin siffofin matan da ke zuwa wuta da manzon Allah ya ce sinfani min ahalin nar lam arahuma daga cike kira kasiyat ariyat ma'ilat mumilat ya bayyana mata da suke sa tufafi amma bai rufe jikinsu ba suna cikin wuta hadisin iya muslim hadisi na 2128 kula ga wannan yana da matukar muhimmanci mata su gane cewa halittar jikinsu da Allah ya halice su iya cikin mafi tsadan kadara da Allah ya ba su idan kika yi kuskure kika ba wa saurayi a waje yana layi yana gani in ya aure ki ba zai ga mutuncin wannan ba ya dace ki bar shi bai san menene ba sai ran da kika je gidansa idan Allah ta'ala sa ya aure ki zai iya gani shi kuma wannan zai kara tabbatar da ki a matsayin mace saliha a duniya mata wa khairu mata'iha almar'atu saliha duniyan nan jin dadi ne mafi alkhairin jin dadi mace ta kware
kamar yadda hadisi yazo a Muslim hadisi na 1467 wallahu ta'ala a'lam. Zamu tashi a darasi na 10 a littafin mu na birrul walidain mafhumun wa fada'il wa adabu wa ahkam na fadilatu shaykh Sa'id ibn Ali ibn Wahab al-Qahtani rahmatullahi alayhi. Insha Allah zamu tashi a darasi na 10 daidai kan ina zamu tashi. Zamu tashi a shafi na 26 sabon bugu da aka yi wanda aka raba yau zamu ga nambobin sun fito fili. Kuma na fada duk wanda ya karbi rabo na biyu ba na farko ba to kada ya double da na yau. In yayi double to ya dauki wani ya ba wanda bai da shi. Wanda ya karbi na biyu ya karbi na uku. Amma wanda ya karbi na farko shi halal ne yayi me? Yayi double. Amma wanda ya karbi na biyu da na uku kada ya hada double. Saboda bugu na biyu da na uku suna da kyau, na farkon akwai matsala da yawa, shi yasa aka halartar wa na farko double, amma na biyu da na uku ba a halartar musu ba. Ina fatan an gane. So in kaga wannan din yafi ma ka karba, to tsakaninka da Allah ka ba wa wani wanda ke zuwa darasin da bai da shi insha Allah. Allah ya sa mu wange lafiya. Yau muna 7 ga wani wata, zo ga watan Jumada saniya ko shekara ta 1443 insha Allah. Muna 6 ga wata ko 7? Daren nawa ne? Daren 7 ne ko? To a shikenan ban kuskure ba. Yau daren yaushe ne? Wace rana? Daren Litinin ne yanzu. Yanzu muna Litinin ne a Musulunci. Eh, mu a Musulunci daga rana ta fada mun shiga ranar gaba. A wurin Bature ne sai 12 na dare ya raba. Amma mu yanzu muna Litinin ne. Amin ya hayya. Kada haka yanzu muna karatu. Ran Litinin ne. Idan kaga mun ce maka darasi ran Lahadi, muna yi don mu zauna lafiya da malam Bahaushe ne. Amma tun muka ji sai mu kekashe mu ce Litinin muke a dare. Mu ga yadda zai da mu. Qala al-mu'allifu rahimahullah. Mai wallafa wannan littafi Allah ya masa rahama akan matsala ta 16 yace min birrul walidain al-i'tirafu bi fadlihima wa du'a lahumā. Yana daga cikin nagarta wa iyaye ka zama mutum mai ladabi da nagarta da kyautata wa iyaye shine al-i'tiraf, kai admitting, ka amince, ka tabbatar bi fadlihima, cewa mamarka da babanka na da falala akan ka. Wa du'a lahumā, kuma ka yawaita musu addu'a, kai ka amince suna da falala akan ka don su suka haife ka, in ba ta hanyar su burgi da baka duniya. Inda ba an sa ka a mahaifar mahaifiyar ba, da maybe an sa ka a mahaifar bera da yanzu kai bera ne, amma dalilin su ne ka zama mutum. Kuma shi beran da ya zama bera da gafiya fa ba a shawarce su ba, aka yi su gafiya, kai aka yi ka mutum. Kuma Allah ya mana halitta da duk duniya ba ma sha'awar mu zama wani abu. Yanzu idan zaki ya zo nan da yawa za su gudu koya da yawa za su watse. Amma an ka ce za a maida kai ka zama zaki daga mutum, za ka yadda? Ba ka sha'awa. Shi ne koda wata halitta ta ba ka tsoro, ba ka sha'awan ka zama ita. Yau ba ka sha'awan a canja maka halitta a maida kai wata dabba, koda kuwa dabban a sama take yawo kamar tsuntsu, kana so ka zama baru? Ba ka sha'awa. Zaman ka dan adam ya fi kowanne. Duk halittun da Allah ya babu wanda ya kai mu daraja mu mutane. Mafhum? Tayyib. Wa du'a lahumā, da kuma yi musu addu'a, mu yi itirafi, mu tabbatar iyayenmu na da falala a bakinmu da aikinmu, iya daga cikin abin da yake da muhimmanci a addini. Fa an abi murra maula ummi hani binti abi talib. Wannan hadisi ya zo daga abu murra. Abu murra maula ne na ummu hani. Ummu hani ya ce ta abu talib, kamar yadda aka ce ali ibn abi talib, ita kuma ummu hani bintu abi talib. To in an ce maula, shi Abu Murra da bawan Ummu Hani ne sai ta enta shi. In an ce maula fulan, wato ana nufin wanda wane ya enta. So shi Abu Murra bawanta ne ta enta shi ya zama da. Yace annahu rakiba ma abi hurairata ila ardihi bil atiq. Ya hau abun hawa, ko jaki ko raƙumi bai bayyana ba, ko doki, shi da sahabi Abu Huraira wato Abdurrahman bin Sakhr radiyallahu an, ila ardihi, zuwa ga kasassu, bil atika atik, wato zuwa ga garinsu, zuwa ga masaukinsu wajen zamansu. Fa iza dakhala ardahu sahabi a'ala sauti,
idan Abu Hurairah ya shiga cikin wannan wurin nasu ko garin su ko gidan su sai ya dauka sauti sai ya ce assalamu sai ya ce alai sai ya ce alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummata amincin Allah ya tabbata akanki da rahamarsa da albarkarsa ya mamata wato mahaifiyarsa kenan Abu Hurairah idan yazo zai mata salabai ce akan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ummata sai ya tunatar da kansa sai ya kira sunanta ya mahaifiyata dan fadan ya mahaifiyata zai tunatar da shi girmanta da cewa ita mamarsa ne kuma yayi itirafi yayi admitting mahaifiya ne tunda yayi wannan dole ya girmama ta mu a yanzu akwai wanda suke manta iyayensu ma iyaye ne zai iya musu da uwarsa zai iya musu da uban zai iya duwa ta bakar magana har ma zai iya fushi da babarsa sai ta turo a bashi hakuri wai shi yayi fushi Allah wadan na kai lalace wa taqulu sai ta ce wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuhu sai ta ce kai ma amincin Allah ya tabbata akanka da rahamarsa da albarkarsa yaqulu sai ya ce rahimakillahu kama rabbaitini saghira Allah ya miki rahama kamar yadda kika rene ni ina dan karami wannan kaga ikitibasi ne daga qur'ani rabbirhamhuma kama rabbayani saghira karshen aya ta 24 a cikin suratul isra fataqulu sai ta ce ya bunayya ya dana amma tasgiri ne ya dan dana wato sai ai tasgiri ba wai shi jikanta bane sai dai a larabci akwai abu da ke cewa tasgiri shine ka kaskantar da abu dan nuna me dan nuna kusancin sa da abin da kake so ka fada shine sai ta ce ya bunayya ya dana wa anta da kaima fajazakallahu khaira Allah ya saka maka da alkhairi wa radiya anka ya yadda da kai kama barratani kabira kaman yadda ka kyautata mini ina babba bayan na tsufa wannan kuma yake bayyana iyaye duk da ba su da kasawa a wannan wuri kashi 99 cikin 100 iyaye ba sa kasawa shine yabo da godiya ga yaya in sun kyautata musu mafiya yawa iyaye ba sa gajiya a wurin su alkhairi ma in kaiwa wasu yan uwa suna maka godiyar bare su kaiwa su iyaye wani irin uniqueness nasu yau dan adam idan kai alheri shi bai samu goni ma bai da kai alherin ba sai ran da ya samu in ko duk garin su an samu bai yadda ba sai ran da ya samu amma su iyaye bai dame su ba idan ka je kai alherin aka ce wani yayi kaza to su godiya suke me dalili nasu ya zama na kwarai wannan ya ishe su farin ciki nasu ya zama na kwarai wannan ya isa shi yasa dole ne sai ana kyautata wa iyaye ana itirafi da falalan su akwai wani yaro da aka yi aka sa Saudiya wanda Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid rahmatullahi alayhi ya kawo tarihin sa a wani littafin sa na Ahkamu Birril Walidain a shafi na 23 yaron sunan sa Muhammad mahaifiyarsa na da tabuwar hankali bi ma'ana abinda ba shi ke tana da hauka amma bai gajiya ba a hidimar ta tarbiyyar ta likita ta da asibiti take cewa ina zaune asibiti sai naga mutun ya zo da wata tsohuwa yana janta tana fisge hijabin za ta bude tsareci yana kamawa yana rufe mata tana zagin sa yana murmushi yana dariya yana ruku shigo da ita ta tofa masa kaki a fiska yayi murmushi yayi dariya yayi gode yayi mata murmushi suka shigo gaba na inji likita tace masa man hadihi wace ce wannan yace ummi mahaifiya ta ce me ke damunta yace tana da tabuwar hankali ne yaushe ta samu tabuwar hankali yace a haka ta yi ciki na ta haife ta tun ina shekara 10 ni nake mata wanka ni nake kula da ita in ta kwabe kayan ta tafi ta waje ni nake shigowa da ita in bayar mata da kayan ta
yau shekara na 33 shekara 23 a cikin wannan nake ban taba jin na gajiya ba ban taba jin abun ya dabe ni ba kuma ba ni da niyyar na daina ta juya da yace uwarsa ne ta kalle ta ce ƙarya kake fashe da dariya tace na ce maka ka kai ni makka yace baba zan kai kiran alhamis in Allah ya yarda me zaki tace zan yi umra likita ta juya ta kalle shi tace masa tunda mahaifiyarka na da tabuwan hankali Allah ya sawwake mata umra akanta ba ta da taklifi yace tunda tana bukata ni zan kai ta insha Allah ba na bukacin ta bukatu wani abu daban mata ba likita ka ta kalle shi tace yaro matashi ai bata ma san ita uwarka bane ya kalle ta yace in bata san ita babata bace mamata ne Allah ya sani shi Allah ya sani don haka zan mata ka duba ahkamu birrul walidain shafi na 23 kissa ce mashhuriya a Saudiya wanda malamai hatta a khutab na juma'a suna yawan magana akan ta haka ya zauna har a lokacin shekara 23 yana hidima wa babarsa tana cikin hauka bai dame shi ba ai mun ga kissar Uwaisul Qarni sayyidut tabi'in ko gamuwa da manzon Allah bai yi ba kuma zamani ɗaya suka rayu don me dan hidima wa babarsa amma duk da wannan sahabban da suka yi sallah da manzon Allah suka yi azumi da shi suka yi yaki da shi suka yi haji da shi suka yi umra da shi annabi ya ce in kun gamu da uwaisu kurogi Allah ya roƙa muku Allah ya gafarta muku amma shi bai zo jin manzon Allah ba suna rayu zamani ɗaya saboda kula da babarsa ga littafin az-zuhud na imamu ahmad rahmatullahi alayhi kissar muhammad budur munqadir alayhi rahmatullah yace bittu aghmizu rijla ummi wa bata umar yusalli wa ma yasurruni anna laylati bi laylatihi a shafi na 77 a cikin az-zuhud yace ni ina kwana a dare ina massage ina matsawa baba ta jikinta a dare har asuba dan uwana Umar yana kwana yana kiyamul layli ina jin sa cikin dare yana gangarowa daga sura zuwa sura yace amma wallahi ban taba sha'awa a canja mun dare na da nasa ba ni ina ga abinda nake yo baba ta yafi wacce sallar da yake a kiyamul layli bana sha'awa a canja mana abinda muka yi a dare ni da shi yayi ta sallar nafila ni ina mata hidima wannan hadisi iya cikin sahihu adabil mufrad hadisi na 14 matsala ta 17 malam yace birrul walidain wasiyatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam kautata wa mahaifa uwa da uba wasiya ce da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bada annabi ne mana wasiya da mu yi haka jama'a don Allah ko ba a kara ba a ce wasiya manzon Allah ya babban abu ne ko ba babba ba ولحديث أبي الدرداء لغا حديث أبو الدرداء رضي الله عنه قال يتي أوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم بتسئن منظر الله يا أمر تيني دا وسؤال أمر أبو دا ترى وسيا يميني يتي كان يواسا أكان أبو بوا ترنا حديث يتكين سلسلة الأحاديث الصحيحة نفضيلة الشيخ محمد ناصر رحمة الله عليه حديث ندبو دا دريف دا 40 دا بقوي manzon Allah yace na farko abubuwa guda tara yace la tushrik billah karka kuskura kai wa Allah shirka da wani abu karka yi wa Allah tarayya da wani abu wa in qutita wa hurrikta koda za a rika yankan jikinka gunduwa gunduwa dan ka zama mushriki manzon Allah ce karka yadda wa hurrikta koda da ranka za a sa wuta a jikinka ana kona ka dan ka zama mushriki annabi ce karka kuskura kai shirka karka yi ta yanzu ga modern shirka har yanzu akwai masu zuwa wajen bokaye da ƴan duba da matsafa
akwai wanda bai yadda zai iya samun kaza ba sai boka ya duba masa, duka shirka ce, saboda wannan abun Allah ta'ala ne kadai ya sani. Kuma ka je gaban mutum shi zai baka abu amma kuma kudi wai kai zaka bashi, ya bawa kansa kudin mana ba sai ya zauna yayi ba, ai wayo yake maka, baka da dabara ne, kai zaka bashi kudi shi kuma zai baka kaza da kake nema, ya bawa kansa kudin mana bai fi shortcut ba, kuma ka yadda har wani ai rashin sa'a boka ko matsafi hana shi sallah. Akwai wanda bokaye sun sa sun yi mu'amalan aure da iyayensu mata, saboda bokaye da aljanu suke ya aiki, aljanun nan yawanci kafurai ne, ba su yadda su yi wani abu sai sun sa mutum ya rabu da Allah kwata-kwata, babu alaka tsakaninsa da Allah na imani. Shi yasa duk abin da kake nema, aure ne, haihuwa ne, sana'a ne, aiki ne, mulki ne, kaza-kaza ne, ko me kake nema a duniya, nemi auren Allah, shi kadai yake bayarwa. In Allah ya baka, wallahi duk duniya ba za ta iya hana ka ba. Idan Allah bai baka ba, wanda ya isa ya baka, ran da ka san wannan ka huta, ba abin da zai dame ka. In ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne, dan adam bai isa ba. Bahaushe yace in kura na maganin zawo ta yi wa kanta mana. Duk wani mutumin da ka gani da wata ni'ima shi ma Allah ne ya bashi, dan mai iyawa ne kafin ya samu akwai ran da ya rasa, ko bayan ya samu akwai ran da zai rasa. So duk ni'imar da kowa ke ta daga wurin Allah ne, ka nemi a wurin Allah, Allah zai iya baka. Babu zunubin da ya kai shirka girma a wurin Allah, kuma shirka ne zunubin da Allah ta'ala baya yafewa mutum. Akwai misali, wa zai bani misali a Qur'ani? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika limay yasha. Wannan misali yayi, wani sura kenan? Suratul Nisa, aya ta nawa? To ina ga wuri biyu ne ma, akwai a aya ta 48 da aya ta 116, karshen su ne kawai ya saba, amma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, duka wannan ayoyin haka suke. Na biyu, wala tatrukanna salatal maktubata muta'ammidan. Annabi ya ce masa karka kuskura ka bar sallah ta wajibi, maktuba ta farilla, muta'ammidan da gangan. Wa man tarakaha muta'ammidan, duk wanda ya bar sallah da gangan, bari'at minhu dhimma, ya riga ya kubuta daga dhimma ta Allah. Misali hadisi sun fi shurin masaki da suke nuna alƙawarin da ke tsakanin ɗan adam da mutum shine sallah. In ka kiyaye sallah, Allah zai kiyaye ka, musamman sallar asuba. In ka kiyaye ta a wannan wunin, duk wani bala'i da aka kulla maka, Allah ta'ala zai rusa shi, Allah zai zama shi jibin ci al'amarinka. In ka kiyaye sallar asuba a cikin me, akan lokacinta da duk shari'a, abinda shari'a ta dora akan ta, duk abin da yake a wuninka Allah zai kare ka akan sallar asuba. So babu wani abu mai girma a wurin Allah da ya kai sallah bayan tauhidi, a bangaren ibada sallah ce. To yasa ba a wasa da sallah a musulunci, ko daura mutum aka yi upside down, kansa na kasa, kafa na sama, tsirara, yadda lokacin sallah zai fita a hakansa yayi sallah, ko da nuni sai yayi. In za ka yi a tsaye, kai ba za ka yi ba zauna, in a kwance ne, a kowane hali kake, ba a barin lokacin sallah ya fita. Ba za ka iya ba, kana dauran kanka na kasa, a haka za ka yi takaddara, ka yi karatu, ga ka kayi ruku'i, ga ka kayi sujjada, ita sallah ba a barin lokacin ta fita. Mafiya yawan malamai mutahakkikun sun tabbatar da cewa in mutum ya bar sallah da gangan ta wuce, ko ya yi ta daga baya, Allah ba zai karɓa ba. A ɓangaren akwai malamai da suke ganin ya rama ya yi ta tuba, a ɓangaren ƙarfin hujja ko ya yi, Allah ba zai karɓa ba. Wannan shi ne abin da ya fi ƙarfi na hujja. Ita sallah ba a barin lokacin ta fita. Kana kan jaki ne, kana cikin mota ne, kan keke ne, kan mashin ne, kan jirgi ne, in lokaci sai an tashi an yi sallah. In ba zai ba a kan siddinka sai dai ka yi sallah, ba za ka bari lokacin ta fita ba. An maka sauƙi, kana iya haɗa azahar da la'asar ko magariba da isha, duka suna iya haɗuwa a lokaci ɗaya. Ka yi jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, ka yi su farkon lokacin azahar ko ƙarshen la'asar, ko ka yi farkon lokacin magariba ko kuma ka yi wajen lokacin sallar isha, amma dai dole sai an yi sallah. Kuma in ka duba duk inda Allah ya kira siffofin
bayinsa masu da zai musu rahama ko kuma mu'minai ko masu takawa inda yayi bayani akan sifofin su to dole akwai sallah a ciki ka je ka duba qur'ani ina da wurare da irin baka sun kai 17 manya manya inda Allah ya kira sifofin masu imani yayi bayani su ne kaza da kaza sai an kira sallah duba farkon bakara zalikal kitabu la raiba fi hudan alladhina yuqimuna salata kaga san da ya kira duba farkon mu'minin da muka kira da su qadi aflahal ayata biyo khashi'un aya ta 10 yace walladhina hum ala salawatihim magana sallah ake so in ka tafi farkon luqman haka ne farkon namli haka ne in ka dawo bayan cikin suratul hajj haka ne in dai an kira sifofi in ka tafi karshen furqan a furqan hatta sallar nafila an kira a ciki so ita sallah muhimmiyar al'amari ne ita ce al-ahadul ladhi bainana wa bain Allah shine alƙawarin da ke tsakanin mu da Allah ita sallah in ta gyaru ta yi kyau aka kiyaye ta to za ka ga mutum ko akan sai yake so ya zama shedani sai kaga Allah ya kare shi in bata gyaru ba kuma duk yadda mutum ke so ya zama na kwari sai kaga shedan shedan a jikin sa na uku manzon Allah yace wala tashraban al-khamra karka kuskura ka sha giya fa inna hado min ita giya miftahu kulli sharrin ita ce mabudin dukkan sharri a duniya in mutum ya sha giya kusan babu laifin da ba zai iya yi ba ibn al-qayyim rahmatullahi alayhi ka kisar wani mutum da aka tilasta shi a sabon Allah sai yayi guda uku ko yayi zina ko yayi kisan kai ko ya sha giya akai akai sai yayi dai da aka kai shi bango sai zabi ya sha giya yana ga anan bai taba haƙin kowa ba da ya sha giya sai ya zo ya fada yayi zina ya gama zinan ya je auka wa mahaifiyarsa a gidan yana cikin giyan da aka zo za a hana shi wanda ya zo zai hana shi kuma sai ya kashe shi kaga dalilin shan giya yayi zina ya koma ya auka wa babarsa sannan wanda ya zo zai hana shi kuma ya kashe shi yayi kisan kai da shi yasa hadisi yace fa inna ha miftahu kulli sharri mabudin duk sabon Allah a duniya shine shan giya in dai mutum ya shan giya to za ka ga duk wani laifi ko ya bayyana ko bai bayyana ba yana aikata shi saboda giya miftahu kulli sharri ne shi yasa Allah ya kira giya daga cewa aikin shaydan ne wadai bani misali rijisun min amalish me farkon ayar innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijisun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna wa nasura kenan maida aya ta nawa aya ta 90 jazakallahu khairan zai zama 90 kaga innamal khamru da giya Allah ya fara sai yace wannan hayaniyan shaydan ne sai yace in kuka nisanci giya to za ku tsara bauta sai Allah ya gwama rabautuwa da nisantan giya kuma hatsarin giya da annabi ya zo magana akan sallallahu alaihi wasallam mutane 10 dake da alaka da giya gaba daya annabi sallallahu alaihi wasallam da yace Allah ta'ala ya tsine musu wanda yake sarrafa giya Allah ya tsine masa mai shan giya Allah ya tsine masa mai kawo giya Allah ya tsine masa mai murza kwayar da ake giya Allah ya tsine masa mai gadi zama a wurin da yake hidimar giya Allah ya tsine masa mai saida ita Allah ya tsine masa a cikin sahih sunan abi da littafi na biyu hadisi 700 san da ya kira group 10 nabi ya ce duk Allah ya tsine musu akan giya dukkanin su guda 10 nan duk wani wanda yake da wata alaka da giya ya shiga cikin tsinuwar saboda me saboda tace mifta na dukkan sharri da ake in dai sharri ne to idan dai aka yi maganar giya magana ta kare Allah ta'ala ya kare mu kuma gashi ya tabbata a sunna wanda ya sha giya ba a karban sallar sa name kwana 40 sahihin hadisi ne kwa iya cikin sahiha silsilatul ahadith sahiha hadisi ne 709 duk wanda ya sha giya 40 days kwana 40 Allah ba zai karbi sallar sa ba in yayi ba za a karba ba in bai ba ana bin sa ba shi kwana 40 ya tabbata a sunna Allah ba zai karba ba don haka annabi yace karka yadda ka sha giya ita ce mabudin dukkan sharri na hudu yace wa ati walidaika
kayi biyayya zuwa ga mahaifanka mamarka da babanka wa in amaraka an takhruja min dunyaka inda zai iya yiwa su ce maka fita a duniyar nan gabaɗaya completely ka fita a wannan duniyar annabi ya ce to ka fita dan zaka iya yace fakhruj lahuma fita gare su in suka ce fita ka fita abinda soja ke cewa wai obey before control in babanka yace fita sai ka zauna kai shirin fita kai dressing kace to zan fita sai ka daka tsalle sai ka fado ci abba nayi kokarin in tashi sama in fita na gagara amma abin da ke nufi shine wai duk abin da suka ce ayi ka kwatanta sai dai su ga ya gagare ka haka ake nufi duk abin da ba zai mu suka ce a karkace a wannan ba zai yi ba a a gwada su ga ba za ka iya ba amma karka tsaya ci a kai ba za ka iya ba saboda me akwai abubuwan da hankali ba zai kama zai yi ba amma dalilin biyayya ga iyaye sai Allah ya baka ikon yi in ba biyayya ga iyaye ba a ce wa tabi'i tabi'i fa a ce wa sahabi dan aljanna iya cikin al'ashara almubashsharuna biljanna a ce in ka ga mu da tabi'i ka roke shi maka addu'a in ba biyayya ga iyaye ba me kai wannan in biyayyar ka ta kai iyaka sai ka zama wali baka sani ba abinda ba a zaton zai yi sai kai sai ka ga ya yi annabi ya ce in suka ce fita a duniyar nan to fita nabiyar annabi ya ce wala tunazi anna wulatal amri wa in ra'aita annaka anta wannan shine nabiyar annabi ya ce wala tunazi anna kar ka zauna kana jayayya da me wulatal amr su waye wulatal amr shuwagabanni annabi ya ce kar ka rika jayayya da su kar ka rika zagin su wa in ra'aita annaka anta koda kana ga kai kai ne ko kana ga kafi su ilimi ko kafi su shekaru ko kafi su tsoron Allah yace kar ka tsaya kana jayayya da su wannan wasiya ce ta wa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ce kar kai amma yace kar a musu nasiha yace a musu nasiha idan kana tare da mai mulki dole ka masa nasiha akan bin Allah da nisantan sabon Allah amma ya yake nasihar ya yake akwai hadisi cikin takhrij na sharh sunnah da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alayhi da malamai da yawa sun tabbatar da ingantacce ne hadisi na 1096 manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi na cewa man arada ayyan sahli sultanin yace bi amrin fala yubdi lahu alaniyatan manzo Allah yace dukkan mutumin da yake da shugaba zai masa nasiha kada ya bayyana ta a fili inji manzon Allah kada ya in public a wani hadisin sai annabi ya kawo cewa ma adamu fikumus salah idan ya tabbata shugaban yana sallah kaga kenan a musulunci akwai bambancin wanda yake sallah da wanda baya sallah dan ya ce ma adamu fikumus sala ko yana tsaye da sallah ko kun ga yana sallah ko kuma wanda suke wala shi sun tabbatar iya sallah ya sanya sallah a cikin sharadi sai annabi ya ce fala yubdi lahu alaniyatan kar ya kuskure ya bayyana nasihar sa ga shugaba in public injuwa inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fal ya akhud bi yadihi annabi ya ce sai dai ya kama hannun shugaba da fayakhlu bihi ya tabbatar a inda zai wa shugaba nasiha babu kowa daga shi sai shugaban fali ya khulubihi yake banta da shi yace fa in qabila minhu idan shugaban ya karbe nasihar annabi yake cewa fa zaka shikenan an yi nasara wa illa in bai karba ba yace faqadi addaita ma faqadi addama alaihi wanda yana nasihan ya riga ya sauke nauyin da Allah ya dora masa so idan mutun yayi nasiha annabi yace ko an karba ko ba a karba ba ya sauke nauyi shi mai karantar da addini ko liman Allah bai dora masa sai al'umma ta gyaru ba abinda Allah ya dora masa shine wajibi ya isar isarwan kuma ta yadda Allah yace a isar haka zai yi ta yadda manzon Allah yace a isar haka za a isar to amma Allah ba zai tambaye mai da'awa to me yasa kaza bai gyaru ba Allah ba zai tambaya ba shi yasa idan ka duba cikin cikin kaifa nakhtalib banda wannan in ka duba cikin al-madni al-haya al-halakatu al-ula na Ali ibn Abdul Khaliq al-Karni shek yake cewa annabi yace akwai annabin da Allah ya turo
da yazo duk duniya har yayin da awaye koma zuwa ga Allah duk duniya ba wanda ya karbi sako a wurin sa amma da ya koma yace Allah bai haramta masa ladan sa ba wani annabin da yazo duk duniya mutun da ya bi shi amma da yaje wajen Allah an bashi ladan sa 100 bisa 100 wani mutun biyu suka bi shi annabi Nuhu a wata riwaya sai yayi shekara 80 yake wa'azi sai mutun daya ya musulunta a shekara 950 da a wani kauli mutane 12 ne suka karbi sakon Allah a bakin sa amma yana cikin ulul azmi minar rusul annabawa biyar da suka fi kowanne daraja a wurin Allah yana ciki saboda me saboda haƙƙin mai karantarwa shine isar da sako ba gyarawa ba kuma isar da sakon annabi yace fala yubdi lahu alaniya kar ya bayyana falyakhlu bihi yake banta da shi idan ya gaya wa shugaban ya karba yayi shi ya sauke nauyin shugaba yayi nasara in bai karba ba to shi mai wa'azi ya sauke nauyin da Allah ya dora masa bayan wannan bai da wani wajibi a kansa kawai laifin mai wa'azi ya sami mai mulki da ya dace wa nasiha bai ba to wannan shine amma ba haƙƙin sa bane sai ya gyara al'amari haƙƙin sa shine mai yayi wa'azi amma annabi ya ce ma adamu fikumus sala in kun ga shugaban yana sallah saboda me saboda a musulunci mutun da mutun haƙƙi na saba yanzu duk duniya a mutane wafi kowa haƙƙi manzon Allah da waɗanda suka yi imani da abin da sai na biyu suwa iyayenka to a tsakanin al'umma ma haƙƙin wani yafi haƙƙi so idan musulmi ya shiga cikin waɗanda suke ma adamu fikumus sala haƙƙin sa a musulunci yafi na wanda baya wannan saboda haƙƙi haƙƙi ne duk wani mutum a duniya akwai matakin haƙƙin da yake da shi har abokin gabanka makiyinka da bai da Allah ba yana da haƙƙi a kanka amma me haƙƙin shine haƙƙinka masa adalci in ka samu amana sana hannunka amma babu haƙƙin sai ka taimake shi babu haƙƙin sai ka ciyar da shi amma iyayenka na da wannan haƙƙin amma shi me haƙƙinka makiyinka ne bai da akwai Allah ba sai ka zama shugaban sa haƙƙin sa ne sai ka masa adalci wannan shine haƙƙin da ke kanka bayan wannan wani baka da wani haƙƙi bai zama dole sai ka dauki kudin ka ka bashi kyauta ba saboda me saboda haƙin bai kai ga haka ba mafhum tayyib don haka manzo Allah ya ce wannan shine haƙi idan muka duba musulunci kwata kwata bai goyen bayan zalunci na kowane shugaba a duniya amma musulunci iya da tsarin yadda ake gyara barna koda bi tadriba in ka dauka tsinuwa da zagi zai iya gyara al'umma da Najeriya ta fi kowace ƙasa a duniya Malam Sufyan yayin khutuba sati 3 da ya wuce anan yace dan sa ya tafi karatu Madina satin sa dai a can da ya je sai ya bugo waya sai yace kai baba abinda na gani a Saudiya yadda suke yi wa shugabanni addu'a da nasiha da fatan alkhairi Allah ya shirye su yace inda tsinuwa ne zai gyara yace da Najeriya tafi kowace amma mu ga matsalolin mun gagara ganin bayan su kuma ka je Saudiya ka gani ba za ka taba ga wani mutum ya magana ba in ba addu'a ba akan kasarsa saboda me kasan nan ba ta mutun daya bane duka ta muce kuma ba wata kasa da a duniya nake jin ta wace sai Najeriya yanzu ni min babin misal Allah sani sau biyu ana bani damar citizenship na wasu kasashe da ina zaton a duk mutun 19 in aka ba su za su karba amma ban taba karba ba an bani ban taba karba ba akwai kasar da ta buƙaci ni in zo in zama dan kasa wallahi naki nace bazan karba ba na Najeriya kadai nake bukata kuma ƴaƴana na hana kowa har a yanzu ya karbi na wata kasa saboda me saboda in ban in na yadda na karbi na wata kasa bazan damu da gyara kasa ta ba amma in ba ni da komai sai Najeriya to dole zan yi kokari na gyara ta so duk abin da kaga mun yi haka muka fahimci addini in muka fahimci haka ne daidai to wallahi duk duniya ba mai iya canja mu abin da muke shine me mu fahimci daidai shekara biyu ina karatu a nan ai akwai dokar da ne a wurin su aiki na had number dan kasa da wasu abubuwa wadanda bai musu dadi ba suke ta'addanci akwai wanda ya wuto yace duk inda ka ganna Afirka aka she ni ba fada ba ya sa na juya da baya kun ga na zo na gagara karatu akwai wanda ya ga akwai damuwa tare da ni wallahi duk bala'in duniya ba abun da yake ajiye ni minti ɗaya sakan 60 ban yi bacci ban na tashi saboda in barazana na kisa da duk nan kafin kusan da bana duniya tun ina documentin adadin barazanar da aka yi wa raina na san lokacin da an rubuta sau 40 kuma babu empty threat kuma babu wanda ya taba gana da ni me nake yi kana iya barazana amma ka gwada ka gani inda ni ne Allah ba a taba yi aka canja ni ba ai an yi mutun nawa ne zaka masa wannan barazana ya ci gaba da abin da yake
har yau na juya da baya na san raina a hannun Allah yake shi kada yake da ikon da ya bani kuma shi yake da ikon ya karba da ni duk duniya ba mai iya ikon ya dauki ran Isa sai Allah idan lokaci na yayi wallahi ko a suza nake sai na koma zuwa ga Allah in bai yi ba kuma wallahi duk duniya ba mai iya fitar da ni ina da'awa akwai time da iyalan hada makaranta tun ina bauchi ta dauki takardar da aka baka ce a daren nan za a zo a kawo mun a taka kashe ni ta shigo da shi dauka an karanta ina azkar na da daga wa'azi a kauye kafin na kammala nayi bacci sai da asuba na ta shiga takardar abun ya dame tana ta mamaki lokacin ba ta da ita ne ba tace a haka kai bacci ci to me dame ni ina irin wane ne hana mu bacci da ina za a yi ba haka muke ba da abu dai ake canja mu shine karfin hujja amma wallahi in baka da hujja babu wanda ya isa wallahi babu shi duk duniya babu shi sai da me sai da karfin hujja in ka kawo karfin hujja wallahi bazan boye maka ba nafi ruwa lankashewa amma bayan haka babu so hujja kuma ne me qala Allahu qala rasulullahi kuma ya zama ka iya bude takardu gaban malamai ka zauna ba wai ka shiga google ko wani abu ba a hujja ta malamai yadda na bude din nan kai ma ka bude ka kawo hujja so mutun yana bautan Allah ne da yadda ya fahimci me ya fahimci addini yadda na fahimta da haka zan bautawa Allah yawa irin barazana da muka gani akan hidimar addini wallahi da ba barena wasu ba amma wanda zai ga wannan barazanan yayi akwai wanda ko ba sa shigo a Najeriya saboda tsoro amma ka taba ga na fita a cikin ta duk bala'in da akai a northeast ka taba ga na cewa wai bazan zauna a northeast ba duk wanda ya sani ya san duk ana cikin ma rashin tashin hankali zan fito ne salloli biyar a masallaci a lokacin a gida na ko dan sanda babu ana ba wa malamai police a Bauchi ana fitina ni an duk wanda yake Bauchi ta ba ga na karba kun zance kowa ya koma jin aikin sa kuje kuje da kanku ku bar mu ji da kanmu a gida na nake kwana ni ban taba karban police ba a lokacin babu ko kwaya dai a gida na to ita rayuwa da hujja ake in kaga mun abu to haka muka fahimta wannan tsakaninmu da Allah muke sannan kuma barazanar da muka gani a rayuwa ba ma wai ta duniya ba a ta rai gaba ɗaya muka ga maka ba za ka iya bacci ba in ka jita wallahi dan tausayi ba za ka iya bacci ba irin abubuwan da muka shiga amma be kuna zauna ana ko magana ban taba yi bayo shekara biyu na taba zuwa ma ne magana kuma na taba hana yawo a Afrika daga lokacin a Afrika na shiga kasa kai 7 ko 8 suna yawo na to menene dan adam zai iya daukar raina ne ba Allah ba kuma addinin nawa sa muke yi ne ai addinin ba da wasa muke ba Allah ba da wasa bane wallahi addinin ba da wasa bane wannan hidimar addinin aure na tafi kowace ni'ima da Allah ya mun a duniya zan iya barin kowace ni'ima dan wannan saboda wannan ita ce aulawiyya aure na duk ni'imar da Allah ya mun ba abinda nake jin dadi kaman matsayina na almajiri da yake karatun addini ni ban ce malami bane ban isa ba akwai malaman mu almajirai ne amma ba kai saka ce mun jahili ba ba zai yi gaba yawa ni dai ba malami bane kuma ban taba zuwa gaban ku nace muku ni malam bane ko na taba ni almajiri ne almajiri nake haka malaman mu suka tarbiyantar da mu mu almajirai ne ku maybe ku malamai ne maybe ku malamai ne ina magana akan kaina ne cewa ni gardi ne amin ya hayyu ya qayyum amin ya rab amin amin wannan idan ka duba irin waɗannan approach na da'awa kawai a huto ayi ta zage zage da sauransu a farkon zuwan shari'a a kasar nan mun yi shekara ta 2001 2002 2002 wa'azin shari'a ina cikin wanda suka yi tiyawo duk kasar nan muke da'awa na wa'azin shari'a amma gyara al'amura ya gyara saboda ba haka manzon Allah ya ce ai ba a bisa ga fahimta ta bai gyara ba yanzu irin wannan ya kawo abin da ke faruwa a Yemen shi ya kawo na Syria shi ya kawo na Libya akwai wanda ke sha'awan kasarsa da koma irin wacce duk irin wannan ya kawo shi yasa duk abin da manzon Allah ya karantar in ba haka aka bi ba to wallahi akwai matsala so ana addini ne da karfin hujja in annabi ya ce mu yi kaza sai mu yi ran da ka binciko na hadisin da ba mu san da shi ba kace mana ga shi dan kuma ga abinda annabi ya ce a fili
muka duba sharhan da malamai suka yi sai ka canja mu amma yanzu mun ga hadisai mun zauna da manya-manyan malaman duniya a Saudiya sun ce mana ba haka bane ga yadda annabi ya karanta na zauna da Sheikh Saleh Fauzan al-Fauzan yace a ba haka annabi ya faɗa ba wadanda muna ga sun yi jikoki da mu a haifi a shekare da a ilimi kuma duk duniya ta san malamai ne to mu muna addini ne da me da hujja wancan abubuwan an yi su 2001 lokacin wa'azin shari'a amma bai gyara al'amura ba saboda me saboda a yadda muka fahimta yanzu ba haka annabi ya ce ayi abu al'amarin ba duk yadda muka ga annabi ya ce ayi wallahi haka zamu yi in yau a masallacin nan kace kaka hadisi annabi ya ce a fita da lange wallahi sai na gwada sai mun gwada saboda mu ba wanda muke bi saboda kafa sai manzon Allah kawai abu ya tabbata a bakin sa malamai kuma su ce haka ne ma'anan hadisin to aikin mu shine sami'ina wa ata'ana kowa a cikin mu zai bauta Allah da abun da ya fahimta ne so abun da ka fahimta sai kai ni abun da na fahimta da shi zan yi me da shi zan yi Allah ba zai tambaye ka akai na ba zai tambaye ni akan ka ba amma zai tambaye ni akan kai na yaye nayi kuma me ilmantar da ni shin nayi daidai ko ban yi ba mafhum tayyib sai na shida sai na gabe yace wala tafirra min az-zahab karka gudu daga filin daga wa in halakta wa farra ashabuka koda kuwa duk sauran mutane sun gudu sun barka in zaka iya tsaya a filin daga kai ka tsaya wa anfik min tawlika ala ahlika ka ciyar daga at-tawl shine al-ghina daga arzikinka akan iyalanka kamar yadda Allah ta'ala yace wa may yastati minkum tawlan cikin nisa aya ta 25 so ka ciyar daga arziki wadatarka akan iyalanka kuma wala tarfa asaka an ahlika kar kuma ka rika daga sanda akan iyalanka kana yawan dukan su sunna ta karantar da mu da cewa mutun ya rata ya bulala aina a gidansa annabi ya karantar da mu hadisin ya cikin adabul mufrad hadisi na 1229 yana cewa alliqu sawt fil buyut haythu yarahu ahlul bait fa innahu adabun lahu annabi ce ku rika rata ya bulala a gida inda ƴaƴan gidan yaran ya za su rika ga bulala in suna wucewa saboda iya musu ladabi mun tashi muna kaina zauren mu akwai dorina ta mahaifina ta fata in ka zo ka wuce in ya kalle ta shikenan ba sai ce maka ba za ka shiga taitayinka kuma duka dattawa da ba a raba su da me dorina ta fatan nan da aka dan mummurdata da gashi a jikinta amma ba dole ka ga an yi dukan ba sai ta yi shekara ba ai duka ba amma daga sunja sai ga an dauko ta to wannan sunna ne yara sai da dan barazana sai ka rataye ta a falan ka dorina in suna suka ce kalli kalli kuna son tashi ko sai ka ga bakin sa alaikum ya sulale ba sai ka saukar ba in kace kullun sai ka saukar to zuciya za ta bushe sai su daina tsora saboda yaro yana tsoron duka demo kuma ka zama kullun sai ka daka to za a yi gari da baya tsoron duka baya tsoranta to karka kai matakin da kullun dukan ne sai ta ci tira matuka daga su sai a musu ladabi da ita amma rataye wanda nuna ta suna motsi to ku duba kun ga dorin nan ko kuna son tashi ne abba karka tashi to kowa shiga taitayin sai ya isa amma ka zauna gida babu dorina to akwai matsala dole sai akwai abun ladabtar da yara ba za a ladabtar da su kullum ba sai dai ana musu akwai abun ladabtarwa su shiga taitayin su haka ake so sannan wasifun fillahi azza wa jalla ka rika tsoratar da iyalanka a cikin haƙƙoƙi na Allah subhanahu wa ta'ala ya zama kullun kana zama da iyalanka kana musu me kana musu wa'azi kana jan hankalin su akan bin dokokin Allah yanayin ɗabi'a na iyali in babu wa'azi su iyalai suna da son jin dadi jin dadin nan mafiya yawa ko na halal ne ko na haram ne kada ne ke cewa no haƙƙinka ne kai mai gida ka rika nisantar da su daga dukkan abu na haram ku yi hakuri da duk abin da Allah ta'ala ya baku ku yi hakuri da shi shi nake kawowa idan aka ce za a kawo muku haramun to haramun wata za ta kai ku ba aljanna ba kai haƙƙinka ne ka rika musu wa'azi ga irin suratul tahrim aya ta 4 ga ayoyi da dama a qur'ani da Allah yake mana wasiya akan jan hankalin iyale kaman ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum
wajibi ne a rika tsoratar da iyalai a cikin haƙoƙin Allah kar ya zama gidanka babu lokacin jin wa'azi ya zama a gidanka akwai tasha ta wa'azi da za a zauna lokaci a ji wa'azi ko a kunna a radio ko a ma waya ne in ka ji wa'azi mai amfani a YouTube ne ko kuma a WhatsApp ka tara iyalan sai ka ce naji wani sako muhimmi duk bai wuce minti 10 ba 15 minti 5 sai ka zo da sai ka kunna ka ce kowa ya ji in an ji to me muka fahimta me muke yi daidai to mu gode Allah ina muka kuskure sai mu gyara a kullun a matsayin mu ne adam zamu yi kuskure kuma duk dan adam har ya koma ga Allah akwai room for improvement wajen kyautata alaƙar tsakaninsa da Allah ba ran da imanin mu zai kai geji wai mu ce yanzu mun kai 100% wallahi babu ranar a kullun duk wayewan gari akwai wata dama da dace mu ƙara kokari akai musulmi na kwarai shine wanda shekaran jiyansa bata kai jiya ba jiyansa bata kai yau ba yau dinsa ba za ta kai goben sa ba bala'i ya kai bala'i idan ya zama jiyan mu tafi yau kuma ya zama yau din mu tafi gobe muna ƙara kusantan kabari al'amari na lalacewa ba bala'i da kai wannan abinda Allah yake son mu da shine ya zama kullun gaban mu yahi bayan mu kyau wannan shine hanyar da zamu tsira Allah ta'ala ya samu wanye lafiya Allah ta'ala ya ji kan iyayen mu da malaman mu Allah ta'ala ya gafarta musu Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abuwa da muke karantawa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.